ana cin garbin zakka garkar su alhaji social kai aka amma da gaske kake maza ta yi God have mercy. kai kuma uban hamma da Allah je garkar su alhaji social ana rabon zakka kana nan ga hauka zakka yi maza ka tabbata da gaske kake na taɓa ma wasa kakkaran minwa wannan shi anna 40 ko na nawa okay 49 ne wanga na 49 na kuma wannan 'yan miliyan ɗin za a je bank ka cire ka ce in ji alhaji. Ok alhaji na gode Allah ya saka. Huta. Wannan na 49. A 50 wanga 50 wancan tara. Wai kai ni karaban abin ka yi ni lissafi. Ta bari oga ta bari. Ban son ha irin hakan. Ba dai kai an ka sa rabon zakka gaba ko? To. Wannan kai a wagga zakata ka tai bank ka cire 'yan miliyan. To yayi. Yanzu ina ne saura da kai na tattaro musu ha. Da kai ko? Saura kai. Kai dai kai saura ko? Yanzu ni sun ina samun miliyan 20 yanzu ni ɗin saura. Ok, to gaskiya yanzu zakkan nan ta ƙari sai wata shekara kuma. Wasa na kai mun ko. Ba wai wasa ni kai ba, ko da ma Alhaji yadda ya tsara ya bani kalihun zakkan ga. Kana ji iya mutum 50 na miliyan 50 na za a raba. La ila illallah. Bari dan Allah. Sai ka jira har wata shekara. Wallahi sai dai kai ka jira. Kina ji? Kai na rantse ina da shege nake. Ya ka in ka da shege kake zakkar da ka ƙari. Taro mutane an gwa ka ce zakka ta ƙari. To ba ka samu lada ba. Ban so bari dan Allah miliyan bari ban son wasa. Ban son wasa ko 100 bane miliyan bari. Wallahi bari mazan kashe mutum na kai. Kai na rantse da Allah bari ban so wasa ko jikka bane miliyan. Ya ma kana tadda min kuwa wa zakata yanzu dole sai ka jira har wata shekara. Kai ban jira wallahi waga zakka in ta kare kai ma yau karshen ka. Kashe ne za ka yi? In ba wallahi ba ka yi ta an waga da ranka. Na yi ma alƙawarin wata shekara kai zan sa Allah. In nan mutu ka mu wata shekara. A kai kana ma kanka fatan mutuwa wai. Baran to in san ko ni tsara abun ga zakata mutum 50 an ka tsara. An raba musu. Miliyan 10 hankali na baka da. Zan ta in tattaro mutane ka ba su miliyan 10. Ni ban so ko ban da ta'a. Bai in tattaro mutane ka to ce. Shi hoyar da tsarin zakka yake. Mutum in dai babu rabo ne ciki ko shi to na farko. Ka gani ba samu yake. Wallahi akwai rabo. Wallahi ba ka barin anguwa. Ya ban barin unguwa ga tare mai haya za ka yi. To ka wuce. Zo mu. Shi tare mai haya za ka yi. Ba ka tafiya.